أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 28 ga watan hudu shekaran 2021 wanda ya yi daidai da 16 ga watan Ramadan shekaran 1442 hijiriya. Yayin da muke karatun tafsiri a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban manzan Allah da ahlul baiti da sahabban da suka bi annabi suka bi ahlul baiti alaihimus salatu wassalam. Ahlul baiti Safinatun Najati Foundation Asnaf. Kamar yadda kuka sani dai muna bayani game da tunanin da wasu malamai ke yi na cewa zagin sahabbai ake yi saboda an jarabce su da rashin adalci, maimakon su faɗi abu yanda yake sai su nemi ɓata mai magana don kada mutane su saurare shi ko su fahimce shi. To, a bisa yanda muke ta ƙoƙarin mu kare matsayin manzan Allah da martaban manzan Allah a idanun al'umma gaba ɗaya da ma waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suke amfani da wasu hadisai don cima annabi mutunci a littafansu da kuma wayansu bayanai nasu. Muna ƙoƙarin mu kare annabi ta hanyar nuna wayannan hadisan ba gaskiya ba ne, amma malamai kuma sun ce sun ji sun gani gara dai a ci mutuncin manzan Allah da za a ɓata wani hadisin da ya taɓa mutuncinsa, saboda ɓata hadisin da ya ci mutuncin annabi zai taɓa mutuncin wani sahabi da suka fi so fiye da annabi. To wannan kuma ba ƙaramin kuskure ba ne. To a cikin haka dai muke bayani game da hadisan da suka nuna darajojin Abubakar da kuma wani lokaci ma fifita shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wanda muna ta bayani. To a yau ma akwai hadisi fi shafa'ati Abi Bakrin lil ummati wa taibi malihi. Wannan hadisi yana bayanin ceto da Abubakar zai yi ma al'umma ranar tashin kiyama da kuma tsarkin dukiyarsa, mana yanda ya amfani da dukiyarsa gurin taimakon annabi. Shine wannan hadisi da za mu karanta. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai Abubakar, ma atyaba malika ko kuma bari mu karanto da salsalan. أنبأنا إسماعيل بن أحمد قال أنبأنا ابن مسعدة قال أخبرنا حمزة قال أنبأنا ابن عدي قال أنبأنا الحسين بن عبد الغفار الأزدي قال أنبأنا سعيد بن كثير ابن غفير قال أنبأنا الفضل بن المختار عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأبي بكر an ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abubakar, ma atyaba malika, me ya kai kyan dukiyanka, mana babu abin da ya kai kyan dukiyanka, minhu bilalu mu'azzini, daga dukiyanka ne na samu Bilal ladani na, wa naqati allati hajartu alaiha,
kuma daga dukiyanka ne na samu taguwan da na yi hijira a kanta, wa zawwashtani ibnataka, kuma ka auren min da ’yarka, nana Aisha kenan ko, wa wasaitani bi nafsika wa malika, kuma ka taimaka mini da kanka da kuma dukiyanka, ka anni anzuru ilaika ala babil jannati tashfa'u li ummati, kaman gani ina kallon ka kana tsaye a ƙofan aljanna kana ceto ga al'ummata. To, wannan shine hadisi wanda za mu duba mu ga yaya yake. To, wannan malamai ba su wani ɓata lokaci a kai ba, malaman naƙadi, ma'ana masu naƙadin hadisi, aljurhu wa ta'dil, to malamai sun duba wannan hadisi take suka ce hada hadisun la yasihu, wannan hadisi ne wanda bai inganta ba gaskiya ba ne. Ibnu Jauzi ya ce hadisin nan bai inganta ba, wa abanun matrukul hadis, shi kuma aban wanda ya zo cikin abin nan riwayan hadisin, shi aban malamai sun ce kamar da ya ce an ba'an al-fadl ibn al-muqtar an aban, to shi wannan aban ɗin suka ce wa abanun matrukul hadis, wanda ake kyale hadisansa ne, ba wanda ake karɓan hadisin shi ba ne, hadisin shi bai inganta ba. Kala shu'uba, shi kuma shu'uba ya ce, la'an aziniya a habba ilayya min an uhaddisa an aban, ya ce, da zan faɗi hadisi daga aban, in ji shu'uba, ya ce, maimakon in faɗi hadisi daga aban, gara ma in yi zina ya fi mini sauƙi. Ya ce, gara zina da ka karɓo hadis daga aban, kuma aban ɗin nan sheka wannan hadisi na cewa manzala sallallahu ya ce, me kai tsarkin dukiyanka, me kai kyaun dukiyanka ya kai Abubakar, daga dukiyanka na samu Bilal, ladani na, daga dukiyanka na samu taguwa da na hau na yi hijira, kuma ka aurar da ’yarka gare ni, ka taimake ni da kanka da dukiyanka, gashi kamar ina kallonka kana tsaye ƙofan aljanna kana ceto. Malamai sun ce ƙarya ne hadisin, ba wannan magana ba ta fito ba daga manzon Allah. Sannan shi aban ɗin ma malamai sun kore, sun faɗi magana a kan shi, ba a karɓan hadisi a gurin shi. Sannan shu'uba ya ce, da in dai har zai ce aban ya ce kaza ya karɓo hadisi daga aban, gara shi ya zina ya fi sauƙi. To kuma aban ɗin nan fa shi kawo wannan hadisi na Abubakar, ya ko malamai. Ce sa na ce, Allah dai sawaƙa. Wa ƙala Abu Hatim Arrazi, shi Abu Hatim Arrazi cewa ya yi, wal Fadl ibn al-Muqtar, shi Fadl ibn al-Muqtar shi ma wanda ke cikin wanda suka ruwaito hadisin, yuhaddisu bil abatil, yana faɗin hadisi na ƙarya da yawa. Ku duba a cikin al'ilalul mutanahiya na Ibnu Jauzi, juz'i na 1 shafi na 190, hadisi na 294, kuma malamai da ke rusa hadisan nan dai kar ku manta ina ƙara tuna muku, su ne malamai magabata waɗanda a Sheikh Khalifa Malam Sani ya ce maganansu za a bi, kuma su ne gashi suke ta rusa hadisan da ke faɗin falalan Abubakar. To kaga kuma aka ce ba za a yarda da maganansu ba, ya zama son zuciya, tunda an ce su za a bi. To su da za a bin duk gashi sun rurusa hadisan da aka kawo na falalan Abubakar, muna kai dai kenan. To daga cikin malamai da suka rusa wannan hadisi akwai Imamu Zahabi na naƙala fil mizani hadal khabara, shi ma ya kawo wa wannan labarin a cikin mizanil i'tidali, sannan wa gairuhu wasu malaman ma duk sun rurusa hadisin a littafansu fi tarjamatil fadli,
abin nan inda ya yi tarjaman fadl cikin wayanda suka karɓo hadisin, wa ƙala ya ce inna hadhihi al-akhbara abatilun wa ajaibun, wa'annan irin labari ne, wa'annan labaran ya ce ƙaryayyaki ne kawai da kuma abin mamaki. Wa hazihi ibaratu fil mizan, ga ibaran da ya kawo a cikin mizanul i'tidali, ya ce al-fadl ibn al-muqtar dinnan Abu Sahal al-Basri an ibn Abi Zaibin wa ghairihi qala Abu Hatim ya ce ahadithuhu munkira, shi ma hadisansa abin ƙi ne, ba wanda ake karɓa ba ne. Yuhaddisu bil bawatili, yana kawo hadisai na ƙaryayyaki wanda ba na gaskiya ba. Wa qala al-Azadi, shi kuma al-Azadi cewa yayi munkirul hadis jiddan, abin ƙima hadisi ne sosai, mana wanda ake ƙin hadisinsa ne sosai. Da kun ga wannan hadisi dai ya tafi, sun ture shi ma. Wa ƙala ibnu adi shi kuma cewa ya yi a hadisuhu munkira, hadisan shi abin ƙi ne, amma la yutabi'u alaiha, ba abi mafi yawan shi. To sannan a nan kuma malamai sun ce fadlubunul mukhtar, abin nan riwayan fadlubunul mukhtar an aban an anasi marfu'an qala li abi bakrin, cewa manzala sallallahu ya gaya ma Abubakar, ma atyaba malika minhu bilalu muazzini wa naqati ka anni anzuru ilayka ala babil jannati tashfa'u li ummati, wannan hadisin dai da muka karanta. To fa hadhihi abatilun wa ajaibu, har yanzu dai sun ce hadisi magana ne na ƙarya kawai, ba gaskiya bane. Ku duba cikin mizanul i'tidali juz'i na 5 shafi na 435, hadisi na 6756. A nan za ka fahimci cewa wannan labari da aka kawo, don labari ne da aka kawo cewa annabi ya yaba ma dukiyan Abubakar, annabi ya ce Abubakar ya taimake shi da kansa ko da ransa, ya taimake shi da dukiyansa, ya aure masa da yarsa. Manzala bai faɗi wannan magana ba, kuma gashi a ƙofan aljanna yana ceto a ranar kiyama. Manzan Allah bai faɗi haka ba, ƙarya aka yi ma manzan Allah, in ji malamai suka ce aminal abatil, yana cikin ƙaryayyaki wannan magana, mana annabi bai faɗe shi ba. Wal akazi bulgara'ib kuma yana daga cikin ƙaryayyaki, ƙarya na irin baƙi, garibi ne, wato abin nan mai ban mamaki. Wa innal hukuma bi kaunihi wahiyan faqat la mawdu'an laysa bi sa'ibin, amma ce wai wannan hadisin maganan banza ce, ba ma kirkira ba, bai kai ba, mana hadisin mawdu'i ne, kirkiro shi aka yi. Saboda qala sayuti fi dhailil mawdu'ati fi kitabil manaqib, imamu sayuti ya ce ibnu adi sanal husain ibn abdul ghaffar al-azadi sana Sa'id ibn Kasir ibn Ghafir ibn Afir, sanal Fadl ibn al-Mukhtar an Aban an Anasin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakrin, an ce manzo Allah ya ce amma Abubakar, ya Aba Bakrin ma atyaba malika minhu Bilal muazzini wa naqatil lati hajartu alaiha wa zawwajtani ibnataka wa wasaitani bi nafsika wa malika, ka taimake ni da dukiyanka da kanka, ka anni anzuru ilayka ala babil jannati tashfa'u li ummati, kaman dai ga kana kofa aljanna kana ceton al'umma ta. Auradahu ibnu jawzi, inji imamu sayuti yace auradahu ibnu jawzi fil wahiyati, ibnu jawzi ya ruwaito wannan hadisi a cikin maganganun banza, haka dai ba maganan kwarai ba. Sannan abanun matrukun, shi abanun ba a karban hadisinsa. Wal fadl ibn al-mukhtar, shi kuma fadl ibn al-mukhtar
Ƙala Abu Hatimin Razi, shi Abu Hatimin Razi ya faɗa game da shi ya ce, yuhaddisu bil abatil, yana kawo hadisai na ƙarya, wa auradahu sahibul mizani, sannan kuma Imamu Zahabi ya kawo cewa fi tarjamatul fadli yayin da ya tarjaman fadl, wa ƙala ya ce haza batilun, wannan magana ce ta ƙarya ba gaskiya ba ne. A duba cikin zailul ala'i lissiyuti kitabul manaƙib a shafi na 51. Sannan ya zo wa fi muktasari tanzihi shari'a, ya zo a cikin muktasaru tanzihu shari'a fil fasli salis, ya zo a cikin fasali na 3, babul kulafa il arba'a, babin khalifofi 4 min kitabul manaqib wal mathalib, hadisu anasin qala innahu sallallahu alaihi wasallam qala li abi bakrin, cewa annabi ya gaya ma Abubakar, ya kai Abubakar, ma atyaba malika, me kai kyan dukiyanka, minhu bilalun, har zuwa ƙarshen hadisin, har zuwa ka anni anzuru ilaika ala babil jannati tashfa'u li ummati, kaman ga ka ina ganin ka kofa aljanna kana ceton al'ummata, ko wanda a cikin waɗanda suka ruwaito hadisin akwai Aban Qala Zahabi, sai Imamu Zahabi ya ce hadisun batilun, wannan hadisi ne na ƙarya ba gaskiya ba ne. A duba a cikin tanzihu shari'a na Ibn al-Iraq juz'i na 1 shafi na 388. To, sannan shi Imamu Sayuti shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba, nan da nan ya rusa wannan abin nan, ya rusa wannan hadisi, ya ce Ibn Najjar, anba'ana Abdulkadir ibn Khalafin al-Mu'addab, akhbarana Abul Fadli Muhammad ibn Nasir, akhbarana Abu Muhammadin Sa'id ibn Ahmad ibn Muhammad al-Shirazi, أخبرنا أبو محمد الحسيني ابن علي الجوهري، ثنا عمر بن أحمد بن شاهين، ثنا الحسين بن محمد بن عفير الأنصاري، ثنا زريق ابن سخط، ثنا بشير بن زادان، عن عمر بن صبح، عن يزيد الرقاشي، an Anas ibn Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan wata hanya ce, an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna a'azaman nasi alayya minnatan Abu Bakr ne Siddiq. To, mutumin da ya fi girman mutumin da ya fi girman yi mini baiwa, ma'ana wanda ya mini baiwa da yawa, ya mini alkhairai da yawa, kyaututtuka da yawa, to babu wanda ya kai Abubakar as-Siddiq. Zawwajani ibnatahu, ya aurar da ‘yarsa gare ni, wa wasani bi malihi, ya taimake ni da dukiyarsa, wa sahabani bil gari, kuma ya sahabance ni a kogo, ya yi zama da ni a kogo, wa inna afdala amwalil muslimina malu Abi Bakrin, kuma a dukiyar musulmai gaba ɗaya wanda ya fi kowane dukiya ita ce dukiyar Abubakar, saboda min hunaqati allati hajartu alaiha, da dukiyar Abubakar ne na samu taguwan da, a cikin dukiyar Abubakar ne taguwan da na hau na hijira, wa minhu mu'azzini a Bilal, kuma daga dukiyar Abubakar ne ladani na Bilal. To, kafin mu faɗi mai malamai suka ce a kai, yanzu yana da kyau malamai a matsayinsu na malamai su duba da kyau, yanzu tsakaninku da Allah, ku malamai masana ilimi, tsakaninku da Allah, abinda za ku ce ba ku san abinda Nana Khadija ta yi da dukiyanta ma annabi ba? Sannan kuna so ne ku ce manzo Allah har ya manta abinda Khadija ta yi masa?
har zai zo yana gaya ma duniya cewa babu dukiyar da ta kai ta Abubakar, ya manta da Khadija? Manzo Allah zai yi wannan mantuwan? Manzo Allah zai yi wannan, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganganu fa, manzo Allah ya faɗe shi ne fa akan na Khadija, ya ku al'umma. Manzo Allah yana cewa babu dukiyar da ya amfane ni irin na Khadija. Kuma manzo Allah ya faɗi wannan magana mana na Aisha a lokacin da ta nuna tana kishin Khadija, har take gaya ma manzo Allah, "Qad abdalaka Allahu khairan minha." Ai Allah ya riga ya musanya maka da wanda tafi Khadija alheri, tana nufin kanta. Manzo Allah yayi fushi da ita, sai da ya jera wata yana mata magana, kullum sai ya sallama mata, ya gaya mata ce wallahi Allah bai bani wanda ta kai Khadija ba, ta yi imani da nisan da aka kafurce mini, ta bani dukiyanta sanda kowa ya hana ni, ta yi kaza, wallahi ban samu irin Khadija ba. Wai shi ne aka juya abin ya koma kan Abubakar. Ina Abubakar yake lokacin da Nana Khadija ke taimaka ma manzala da dukiyanta. Abubakar, ku je ku binciki tarihi, bai kai yaron aikin Nana Khadija ba a dukiya. Ku je ku yi karatu. Abubakar kai bai ma kai yaron aiki, Abubakar bai kai yaron gidan Abu Jahil ba a dukiya, ba maganan musulunci ba tuku, maganan dukiya zalla. To Abubakar bai kai yaron gidan Abu Jahil ba. Abu Jahil ɗin nan kuma da ya zagi manzan Allah, Nana Khadija ta ji labari, ranta ya ɓaci, ta ce aje a gaya ma Abu Jahil, ya yi ma kansa kuɗi, in an kai shi kasuwa nawa za a sai shi a kasuwa, ya haɗa da dukiyan da ya mallaka duka a yi lissafi, a zo ta biya. Kuma Abubakar bai isa kira kan shi mai kuɗi ba gaban Abu Jahil, ku je ku yi bincike malamai. Amma Nana Khadija ta waye gari ba ta da kokobo, duk ta kashe ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai ya manta cewa ta Khadija ta yi masa haka, sai ya dawo yana cewa ba wanda dukiyarsa ta amfane shi irin Abubakar, ba wanda ke bin shi bashi a al'umma sai Abubakar. Sai an je lahira za a biya shi, gashi ma a ƙofar aljanna yana ceton al'umma. Malamai kudi, wani irin kwakwalwa kuke da shi, wai da gangan malaman nan suke mai da kawunan su dolaye, ko kuma dai haka aka halice su, ya kamata mu san wannan. In halitta ne mu sani, in kuma da gangan ne ya kamata mu sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da kafurai suka kore shi, na yi challenging malamai. Duk duniya duk wani malami da ya isa na yi challenging shi. An kore manzon Allah a cikin gari, ya je ya yi shekara 6 a daji, shekara 6 ba wata 3 ya yi a daji, ya kai manzon Allah da Bani Hashim, su Sayyidina Ali da sauransu, da su Hamza, da su Abu Talib, da suna na Khadija, an kai ganye suke ci a daji kaman awaki, an hana a kai musu abinci, an hana a saya a hannunsu, an hana su sayar, an hana a saya, an hana a sayar musu, an hana a je ma inda suke. Sai da suka yi shekara 6 ba wata 3 a daji, na ta cigiya malamai kun ƙi magana, idan akwai rana ɗaya da Abubakar ya auna mudun gero ɗaya ya kai ma annabi a dajin nan, ku gaya mini, waye taɓa magana a cikinku? Babu. Idan akwai rana ɗaya da ya saci jiki ya je gaida manzon Allah ya dawo a shekara 6 na malamai ku gaya min, akwai wanda ya taɓa gaya mini? Babu. Amma yana tare da Nana Khadija a dajin nan dukiyanta ya ƙare. Ta dinga kula da manzan Allah, ta kashe dukiyanta, duk wahalar nan da ita aka yi, kuma an baro dajin shekara 1 da wata 3 aka yi hijira, yaushe Abubakar ya nashi taimakon, da na tambayi malamai sun iya bayani, yaushe ya nashi taimakon, yanzu duk manzo Allah ya manta da wannan, da Khadija ta yi, sai ya koma ya ce Abubakar ne, kuma inda ma manzo Allah shiru yayi sai a ce tunda bai magana ba shi yasa aka ba Abubakar. Manzon Allah ya ce babu wanda dukiyarsa ta amfane shi irin Khadija.
kuma ya gaya ma Aisha wata ɗaya ya jera kullum sai ya gaya mata don karatun ya shiga kanta. Ya ce wallahi Allah bai bani wanda ta fi Khadija ba, ta taimake ni da dukiyanta, ta yi kaza, babu wanda ya taimake ni, har yana cewa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Khadija. Babu dukiya wanda ya amfani ni kamar yadda dukiyan Khadija ta amfane ni. Yanzu an canza karatu malamai har sun yadda. To idan ku haka ɗabi'ar ku take, annabi ba haka yake ba, annabi ba mai manta jiya ba ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi kenan bayan na gama nawa faɗan sai mu ji me malamai suka ce ko? To, shi Imamu Sayuti da ya koro wancan bayani sai ce Umar bin Subhin ɗin nan ya da'u. Shi Umar bin Subhin ɗin mai ƙirƙiro hadisi ne, kun ga waɗanda ma suka kawo hadisin ana tsinto su ɗaya bayan ɗaya duka ana ƙaryata su. Kuma malamai magabata da kuka ce za a bi su suke wannan bayani, ba ni ba ne. Sun ce maƙaryata ne, masu ƙirƙiro hadisai ne, su suka ƙirƙiro wannan. Kun ga ya kamata ku so annabi, ya kamata ku kare mutuncin annabi. Idan annabi zai faɗi wannan magana akan Abubakar, kuma gashi can ya faɗi irinta akan Khadija, kuma duka sai ku kasa zama ku tace ku san wanne ne annabi ya faɗa a ciki, ko kun yarda annabi zai baki biyu? Ya ce ba dukiya wanda ya amfane shi kamar dukiyan Khadija, kuma ya dawo na ya ce ba dukiya wanda ya amfane shi kamar dukiyan Abubakar? Ko kun yarda annabin ku zai haka? Ko dattijon gidan ku zai haka balle annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa alihi? Idan ko kun yarda annabi ba zai haka ba, to nawa ne gaskiya? Wanda ya faɗa kan Khadija ne gaskiya ko wanda ya faɗa kan Abubakar? Sai mu auna Khadija da Abubakar mu gani. Wane ne Abubakar, wace ce Khadija? Malamai ba kun ce kun yi karatu ba? Wane ne Abubakar? Wace ce Khadija? Ku aje tatsuniyan nan da kuke gaya ma jama'a, ku duba da kanku, ku kalli Abubakar, ku kalli Khadija, in har ku malamai ne mu ji. Ya za yi ma auna Khadija kai, ba ma Khadija, ina lalala, wa Abubakar fa, Abubakar dai. Dole ɗaya ne gaskiya, na gaskiyan kuma shi ne Khadija, ita ke ta taimakon annabi da dukiyanta. Ibnu Kasir, ai masoyin Abubakar ne, wanda har ya zagi na Fatima saboda Abubakar. Amma duk da haka, dolensa ya yi bayani game da Nana Khadija, kuma ya nuna Nana Khadija tana tare da manzon Allah, da Nana Khadija da Sayyidina Ali suna sallah tare da manzon Allah tun ba masallata. Ku duba a cikin abin nan Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, na sha karanta muku. Nana Khadija tana tare da Annabi tuni da Sayyidina Ali suna sallah tun ba su samu mai taya su ba. Shikenan Abubakar da ya zo daga baya, kuma da ya zo daga bayan ba mu ga abin da ya yi ba. Malamai da kuka gani ku gaya mana kunki, wayannan kuma da kuke ta hawa diran kuke gaya ma jama'a ga malamai sun ce duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, bai tabbata ba. To har yanzu kuna kan bakanku, dole sai kun kare ƙarya, wallahi ku ji tsoron Allah. Inni lakum minan nasihin. Da haka wannan hadisi, kun ga in ka ce kaga laifina, na ce hadisin da aka ce Abubakar ya taimaki annabi ya yi kaza ƙarya ne, kaga baka kyauta ba ni na faɗa ba, na kira sunayen malaman da suka faɗa sun ce ƙarya ne, ƙirƙira ne. Kuma tun da muka fara wannan karatu na ƙaryata hadisan da suka faɗi falalan Abubakar, akwai wanda ni na ce ƙarya ne, sai dai in ce malam wani, Imamu Suyuti ya ce kaza, Ibnu Jauzi ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, cikin malamai da kuka ce a yarda da su. Za ku yarda da gaskiya, ku yarda da gaskiya, kawai ku huta. To hadisin dai maudu'u ne, ƙarya ne. Ya taimaki annabi da dukiyan shi, a cikin dukiyan shi ne Bilalu,
a cikin dukiyan shi ne taguwan da ya hau ya hijira da mai kuma to gashi nan dai a to yanzu saboda Allah bai mu ɗauka ma haka ne annabi ya zo zai yi hijira sai kawo raƙumi ya ce annabi hau ka yi hijira ko shikenan ko sannan ya ‘yanta wani bawa mai suna Bilal sai zama shi ke kiran sallah shikenan ko ba su kenan babu da aka kawo sai mai kuma ma na yi mantuwa ku tuna min ya ‘yanta Bilal ko kun ga ya yi sadaka to ya wara masa ya ko to kun ga ya yi sadaka ya ‘yanta Bilal ɗin nan da ya ‘yanta sai ya zo ya zama ladanin annabi ko kalman dukiya kuma da annabi ya faɗa raƙumi ko raƙuma nawa ɗaya ya ce annabi ka hau kai hijira in an yi haka nake faɗi fa ba wai an yi ba shikenan sai ya fi kowa taimako annabi raƙumi zo ka hau ka je hijira ha ba jama'a malamai har za ku yarda da wannan sannan kuma wa annabi ya ce ka aura mini yakka to Allah ya ba mahaifin Ummu Salama haƙuri tunda annabi bayan na Khadija annabi bai yi mata irin Ummu Salama ba to Allah ya ba babanta haƙuri ita kuma me yasa shi bai zama mai rabon aljanna ba mai ceto ne a ƙofar aljanna haba jama'a Ramlatu ga ta nan bintu Abu Sufyan shi Abu Sufyan din ai kun ce sahabi ne ko sahabi ne ni ma na ce sahabi ne sai dai munafiki ne karatu ya nuna haka in kun ce ƙarya ne ku yi magana in shi in gaya muku wanda ya kira shi munafiki ta yadda ba za ku ƙaryata ba gobe to ita kuma babanta Allah ba shi hakuri bai samu wannan matsayi ba yanzu kuna ban son shiga da zurfi har ma annabi zai gode ma Abubakar ya bashi ya bashi aure yarsa har zai gode masa bari da kyale karan je da zurfi bar ku je ku yi karatu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi sai mun dage fa mun kwato al'umma hannun matsiyatan malaman nan sai mun dage To, gashi nan dai malamai sun ce mutane malamai da yawa dai sun ƙaryata hadisin. To, akwai inda malamai suka yi magana ko na hawahu gairuhu minan nuqadi suma fafadahu ahlal inadi kaza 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 to ya zo dai a cikin muktasar tanzihu shari'a a fasali na 3 babi na munaqibul khulafa'il arba'a min kitabil manaqib wal mathalib hadisu inna a'zaman nasi alayya minnatan abubakar siddiq a mutane gaba daya wanda ya fi girman yi mini baiwa ma'ana taimaka mini ko kuma wanda ya fi girman abin nan kyautata mini babu irin abubakar as-siddiq zawajani ibnatahu ya auren min da yarsa shikenan wa wasani bi malihi ya auren min da yarsa me qur'ani ya faɗa kan yar tasa in kun san qur'ani ku malamai ina so ku fito da bakinku ku gaya ma al'umma me qur'ani ya faɗa kan yarsa din da ya auren ma annabi har za ya alfari da aurenta qur'ani za ku karanta ma al'umma sannan ku faɗi wani magana in ji ku ce na yi magana akan Aisha in na fara fasa kwai sai kun bani haƙuri ba na dai na ɗan rurrufe ba tunda mamun mu ce ko na rurrufe sai kenan to wannan hadisi inna azaman nasi alayya minnatan abubakar as-siddiq zawajani ibnatahu ya auren min da yarsa wa wasani bi malihi
kuma ya taimake ni da dukiyarsa. Mun ta tambayar malamai a ina ya yi taimakon, shiru, yaushe ya yi taimakon, shiru, me annabi ya yi da taimakon, shiru, koi magana. Wasa haba ni bilgari, kuma ya zauna da ni a kogo, wani kogon, wanne ne a ciki, filgari, wani gari, wani kogo ne, kogon lokacin da zai yi hijira, suka zauna a kogo, izuhuma filgari, waye gaya muku Abubakar ne a kogon? Na ba ku assignment, ko da yake na sha gaya muku ma na riga na ba ku ansa. To, ya zauna da ni a kogo ko? Wa inna afdala amwalil muslimina malu Abubakarin, dukiyan da yafi kowane dukiya na musulmi shine dukiyan Abubakar. Minhu naqati allati hajartu alaiha, a ciki ne taguwan da na hau na hijira. Kun gani dukiyan kenan fa ya bada raƙum ya hijira. Wa mu'azzini Bilalun, da kuma ladani na Bilal. Ko sai aka ce fihi Umaru, akwai wani mai suna Umaru a cikin wayanda suka ruweto suka karɓo wannan, ko suka ruweto abin nan. To kuma an ce inna Umar ibn Subhi allazi qad iftara hazal kadhib abyani min subhi, shi Umaru ibn Subhi wanda ya kirkiro wannan hadisi wanda ƙaryan hadisin an ce ya fi asuba bayyana, ya fi safiya bayyana. Sannan waka daha fihi Sayuti, to shi Sayuti ya kore hadisin, ba gaskiya ba ne. Sannan da sahibu tanzihi shari'ati, da ma'abocin tanzihu shari'a, da tilmiz da almajirin shi, qad nassa zahabi ala annahu laysa bi thiqa wala mamunun, shi ma imamu zahabi ya ce ba abin yadda bane, ba wanda aka yadda da shi bane, kuma ba amintacce bane. To daga gare su hadisin ya fito. Wa nuqila an ibn Hibban, an karbo daga ibn Hibban annahu kana yada'ul hadis, cewa wannan Umarun dai yana kirkiro hadisai. Kun gani duk masu ruwaito hadisin ɗaya bayan ɗaya ana tsinto su ana cewa maƙaryata ne, masu ƙirƙiro hadisi ne. Sannan wa ani dara kutuni, ku duba manyan malaman sunna ke wannan magana, duk suna rusa hadisan. Ku yi magana mana ku ce malaman ba ku yarda da su ba, mu ji, ba za mu yi jayayya da ku ba, sai mu ce ku ba mu wasu malaman. Wa ani daril kutuni wa ghairihi, darul kutuni shi ma da wasunsa sun ci annahu matrukun, Umar din nan dai matruki ne, ba a karban hadisi a gurin shi. Wa anil azadi, shi kuma al azadi annahu kazzabun, ya ce Umaru din nan mai yawan ƙarya ne. Sannan qala fil mizani, shi kuma Imamu Zahabi kenan ya faɗa a cikin Mizanul Itidali, ya ce Umar ibn Subi al-Khurasani, wannan Umarun din. To, Abu Na'imin ya karɓo an Qatada wa Yazidun Raƙashi wa anhu Isa ibn Musa ibn Ganjar, hanyoyin da yawa, wa Muhammad ibn Ya'la ibn Zambur, wa jama'atun min al-majahil, yace laisa bisika, ba amintacce ba ne, ba abin yadda ba ne, ba yaddaje ba ne, wala ma'amunun, ba amintacce ba ne. Kawala Ibn Hibban ya ce, kana mimman yada'ul hadisi, yana cikin masu ƙirƙiro hadisai. To, kun da ji yadda ake ta rurusa su. To, Muhammad ibn Ya'la, haddasana Umar ibn Sabah dinnan, Sabah, an Maqatil ibn Hayyan, an al-A'raj, an Abi Hurairata, to manya sun shigo, an Abi Hurairata, shi ma ya kawo marfu'an, ya ce, wannan, ƙala dara ƙutuni wa gairuhu da wasunsa, maturukun, to shi mahurul hur, kabatatul abin nan tamuri, okay, wayan su hadisai na ƙarya da ya kawo, to dara ƙutuni da wasunsa sun ce maturukun,
wanda ake kyale ma hadisi ne, mana ba a karban hadisansa. Al'azadi ya ce kazzabu mai yawan ƙarya ne, ila an ƙala ba da nakli hadis, bayan ya kawo hadisin wa anu qala Ahmad ibn Ali as-Sulaimani Umar ibn Sabah, wannan Umar ibn Sabah din nan allazi wada akira kutubatin nabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkiro ƙarshen hutuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gani hutuban da annabi yayi ya kirkiro ƙarya ya manna da hutuban annabi. Mutanen ba za su ga annabi ba. Ta Allah ya sawaka. To shikenan bari mu je wani, kun gani duk bayani masu kallo, kun gani duk bayanai ne na malamai akan wannan hadisi duk an rurusa. Ba shikenan ba dai kowa ya huta. To, sai akwai wani hadisi, ina gani hadisan nan za mu zo dai kawai mu yanke shi mu shiga na wasu, saboda hadisan ƙaryan su yawa, shi yasa na ce mun je ƙarshe sai tambayi malamai su kawo hadisi mai kyau, don duk wayannan hadisan malamai sun ce ƙarya ne, Abubakar bai da wannan matsayin, annabi bai faɗi maganan nan ba, ƙarya aka yi ma annabi game da Abubakar. To sai su gaya mana wani hadisi ne ma dai mai kyau, wanda Abubakar ya yi wani jarunta, ko ya yi wani gwaninta, ko ya yi wani taimako a musulunci. Tunda wayannan gaba ɗaya da suke kawowan, ga malamai manya magabata, malaman jiya da aka ce abi sun ce duk ƙarya ne. To, ma ka ji haushi na baka kyauta ba, malaman nan ya kamata ka ji haushinsu da littafansu nan, duk ka ji haushinsu ni ka ƙyale ni. Tunda karantawa kawai na yi abina. Kuma an ce ɗan saƙo bai laifi ko? Amma ni kan na yi laifi. To, akwai ga wani hadisin mahabbatullahi ta'ala li Abi Bakarin wa adamu ta'azibi man yuhibbuhu. Okay, na ganin na to shikenan a wannan hadisin shi kuma an ce a soyayyan Allah ga Abubakar, ma'ana soyayyan da Allah ke ma Abubakar, sun ce yana son shi sosai. Wa adamu ta'azibi man yuhibbuhu, kuma Allah ba zai azabta wanda ke son Abubakar ba, in ji wannan hadisin. Allahu akbar. To, ga hadisin an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya umurce shi ya so Abubakar. Ko bari dai in kawo hadisin daga inda abin nan. Wa an abi sa'idin radiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, samitu lailata usra bi nida'an min qibalillahi ta'ala. Ya ce a daren da aka yi Isra'i da ni, na ji wani kira daga gurin Allah. Allah ne da kanshi ya kira shi, ko kuma wani mala'ika da ke tsaya gaban Allah, ko ya dai ce ya ji wata kira min ƙibalillahi daga inda Allah yake. Ga kiran da annabi ya ji wai daga inda Allah yake, bayan ya yi Isra'i yana can gurin Allah, sai ya ji wani kira daga gurin Allah. Ya ce, ya Muhammad, ahibba man uhibbu, ya kai Muhammad, ka so wanda nake so. Faƙultu sai na ce, in ji annabi fa wai annabi, sai annabi ya ce ma Allah kenan, sai na ce, na'am sayyidi wa maulaya, kun gani maganan daga Allah ce ta fito. Allah ya ce ma annabi, ya Muhammad, ka so wanda nake so, sai annabi ya ce, ya sayyidi wa maulaya. Ƙala, ahibba Ababakrin, fa inni uhibbuhu. Sai Allah ce, ka so Abubakar, saboda ni da kaina ina son shi. In ji Allah yana gaya ma annabi, Allahu akbar.
wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce bakin laka ya aba bakrin Allahu yuhibbuka wa ana uhibbuka barka gare ka ya kai Abubakar Allah yana son ka nima ina son ka wallahi law ahabbaka ahlul ardi kulluhum inda mutanen da ke kan ƙasa dukkansu za su so ka ne ya kai Abubakar ma azabahumullahu bin nari da Allah bai musu azaba da wuta ba ya hadisin kenan Ibn Usbu'i al-Andalusi ya ruwaito wannan hadisi a cikin littafinsa Shafa sannan wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Ibn Abbas ma an ce ya ce manzala ya ce lailata usra ila sama'i daren da aka yi isra'i da ni zuwa sama ma marartu bi sama'in illa wajattu maktuban ban wuce wani sama ba babu saman da na wuce face na ga an rubuta la ilaha illallah ga abin da aka rubuta an rubuta la ilaha illallah muhammadun rasulullah babu abin bauta sai Allah da gaskiya sai Allah Muhammadu manzon Allah ne Abubakar as-Siddiqu Abubakar Siddiqi ne summa qarrabani rabbi sannan sai ubangiji na ya jawo ni kusa da shi fa adna minhu sai nazo kusa da shi tabaraka wa ta'ala fakana fi ba'di munajatihi habibi Muhammadun a cikin ganawa da muka yi da Allah ga abin da ya gaya mini, to, kun ga fassaran fa'auha ila abdihi ma auha an samu shashin fassaran. To, shi kenan da ya ce sai Ubangiji ya jawo ni kusa ko? Summa da na fata dalla fakana qaba kausaini au adina wa auha ila abdihi ma auha. To, Allah ya jawo ni kusa. Da na je kusa da shi cikin ganawanmu sai Allah ya ce mini habibi Muhammad, masoyina Muhammadu, ahibba man uhibbu, kaso wanda nake so, faƙultu sai na ce ilahi wa sayyidi, Ubangiji na ya kai mai mini jagora, man tuhibbu waye wannan da kake so, ƙalali sai Allah ya ce mini, an ce wai annabi ke magana, sai Allah ya ce mini, ahibba aba bakarin kaso abubakar fa inni uhibbuhu saboda ni ina son shi wa inji Allah to falama habattu aradani jibril inda sidratul muntaha da nake saukowa sai jibrilu ya taro ni a sidratul muntaha wa huwa maqamu jibril sidratul muntaha kuma shine inda jibrilu bai iya wucewa sai ya jira ni a gurin ina dawa sai ya tare ni a gurin alaihi salam walau jawaza zalikal maqama bi qiyasi sukubi ibratin la ahraqa bin nuri kai inda jibrilu zai tsallake wannan wurin gwargwadon hujin allura da haske zai kona shi to da manzo Allah ya tafi yana dawa sai jibrilu ya tare shi a wurin faƙala li sai Jibrilu ya ce, Ya Muhammad, ya kai Muhammadu, ma za ƙala laka rabona, menene Ubangijinmu ya gaya maka, ina ruwan shi? Ina ruwan shi? In gani ko? To, menene Ubangijinmu ya gaya maka, ƙultu sai na ce, Kala li ahibba Ababakarin, Allah ya ce mini in so Abubakar. Kun gani abin da Allah ya je gaya mishi kenan Isra'il ma gaba ɗaya saboda Abubakar ake yi cikin ganawansu amma kuma Jibrilu ya tambaye shi mai Ubangijinmu ya gaya maka ya ce Ubangiji ya ce in so Abubakar fa inni uhibbuhu ya ce saboda shi ma yana son shi fatabassama Jibril sai Jibrilu yayi murmushi alaihi salam radiyallahu mai suka rubuta mishi ma alaihi salam faƙala li sai Jibrilu ya ce, Ya Muhammad, ya kai Muhammadu, wallazi ba a saka, na rantse da wanda ya aiko ka, mana na rantse da Allah, lau a habbahu ahlus samawati wal ardi inda mutanen sama da ƙasa sun so Abubakar, lamma azaba ahadon minhum bin nari, da Allah bai mu mutum ɗaya a cikinsu azaba da wuta ba. Ƙalan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce,
fa qultu li Jibril, sai na ce ma mala'ika Jibril, inna qaumi la yusaddiquni hina mada min al-layli sulus, da ya ga dare sulusin dare ya wuce, ya ce Jibrilu, ina koma mutane na ba za su gaskanta ni ba, wa ana fi manzili ummi hani, kuma ina gidan ummu hani ne. Faƙala sai Jibrilu ya ce, sai yi saddiƙuka siddiƙul akbar, siddiƙul akbar shi zai gaskanta ka. To, a kharajahu ibnu sabu'il andalusi ya ruwaito wannan labarin. To, masu hankali dai suna da hankali, ko? Masu hankali suna da hankali, masu hankali suna da hankali. Ko sabin da ya saka kirkiro wannan hadisi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ce, son Ali yana tsirar da mutane daga shiga wuta, shi ne kawai fa, kuma akwai inda manzo Allah yake cewa, ya Ali, da mutanen da ke sama da ƙasa duk kowa zai soka da Allah bai halicci wuta ba, shi ne wai aka ƙirƙiro wannan aka ce Abubakar ne, ya koma Allah mai, to yanzu saboda Allah mutumin da annabi ya je Isra'i, ko ya je Mi'iraji, ya haɗu da Allah, Allah ya kira shi, ya yi wannan irin magana akan Abubakar, wannan Abubakar ɗin ne kuma zai zo ci amana annabi bayan rasuwan annabi zai yiwu? Zai yiwu? Ko Allah ya yi kuskure ne, da ya san Abubakar zai zo yi abin da ya bayan annabi, da bai faɗa haka ba ko? Ya subhanallah, ya subhanallah. To, gashi nan dai. To, wannan hadisi, bari kawai mu je mai ƙarya ne, zuru ne, wala, ya ne, kaza, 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 ko? To, malamai me kuka ce? Yawa, an ce malamai haka mu ala hadal kazibi bi annahu abin nan maj'ulun, cewa wannan ƙarya ƙirƙira ne bita haƙiƙi. To, faminhum imamu sayuti, to, imamu sayuti inda zalikal kazib an adda zalikal kaziba minal mawdu'ati. Imamu sayuti ya ce wannan ƙaryan ƙirƙira ne, an zauna ne kawai aka ƙera wannan magana, ba gaskiya ba ne. Wasta da raka bihi ala ibnu jauzi, sannan kuma ya yi istidrakin ibnu jauzi a inda ibnu jauzi shi ma haisu lam yuriduhu fi mawdu'atihi, shi ibnu jauzi bai kawo shi a cikin mawdu'at ɗin shi ba. Amma shi imamu sayuti ya ce wannan hadisi maudu'un ne, wa minhum Ali ibn Muhammad, amma shi imamu sayuti ya yi istidrakin ibnu jauzi, ma'ana hadisai irinsu ibnu jauzi duka yana lalata su ne, ya ce maudu'un ne, amma ainihin wannan bai kawo shi a cikin maudu'at ɗin shi ba, sai imamu sayuti ya yi istidrakinsa, ma'ana ya kawo shi a matsayin maudu'i ne, saboda ibnu jauzi ma a gurinsa ma maudu'i ne, saboda ya cika sharuɗan maudu'i. Na'am, sannan Ali ibn Muhammad ibn al-Arak shi ma ya ce maudu'i ne wannan hadisi, wa Sheikh radiyallahu anhu in rahimahullahu kai aidan shi ma haka. Auradahu fil mawdu'ati, shi ma ya ruwaito shi a cikin mawdu'ai, kirkira ne, an zauna ne aka kirkiro. Sannan ƙala sayuti, imamu sayuti ya kawo fi kitabi dhalil mawdu'ati fi kitabil manaqib, yace ibnu najjar akhbarana abul qasim hibatullahi ibnul hasan ibnul muzfir ibnu sibt أخبرنا أبو العز أحمد بن عبد الله بن كادش الأكبري أنبأنا أبو الحسين محمد بن أحمد بن حمدان الرسي
Amba'ana abin nan Hamdu ibn Ali ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Arraqa. To, gashi nan dai Asamiri. Sana Abul Hassan Muhammad ibn Ahmad ibn Ubaidillahi ibn Ahmad ibn Isa ibn al-Mansur. Sana Abu Ali ibn Sa'id al-Kharani bin Riqqa. Sana Hilal ibn Ahmad al-Ala. Sana Hajjaj ibn Muhammad. Sana ibn Jurayjin. An ata an abi sa'idin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata usra bi ila sama'i daren da ila sama'i duniya daren da aka yi isra'i da ni zuwa saman duniya na da munadin naji wani mai kira yayi kira ya Muhammad ya kai Muhammad hibba man auhibbu kaso wanda nake so. To me yasa ba za ce Allah yayi kira ba za ce wani mai kira yayi kira kuma gashi Allah ke magana wai, to shi kenan duk rashin ladabi ne, ka gani, kaso wanda nake so, faƙultu wa man tuhibbu sai na ce wa kake so, ƙala sai ce, a hubbu abin nan, hibba ababakarin as-siddiq, kaso abubakar siddiq, faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bakkin Allahu yuhibbuka wa ana uhibbuka barka Allah yana son ka nima ina son ka walau ahabbaka ahlul ardi jami'an ma azabahumullahu bin nari inda mutanen da ke kan ƙasa gaba ɗaya za su soka da Allah bai azabta su da wuta ba to wa qala kataba ilayya abu abdullahi muhammad ibn ma'mar al-asbahani إن الحسن بن عبد الملك الخلال أخبره عن أبي عبد الله محمد بن الحسن السمناني سنا والدي سنا أبو سعد الأدريسي حدثني أبدوسو ابن علي حدثنا to shi kenan da ibnu Ali al-Jarjani sana Abu Tayyib Yusufu ibnu Ahmad ibnu Shakir al-Baghdadi sana Umar ibnu Sanan sana Hajibu ibnu Sulaiman sana Waqi'un anil A'amash an Layth an Mujahid an ibnu Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata abin nan urija bi nan urija ne lailata urija bi ila sama'i kuntu min rabbi ina gurin ubangiji na ka ƙaba kausaini au adina faƙala li sai Allah ya ce min ya Ahmadu ya kai Ahmadu man tuhibbu wa kake so faƙultu uhibbu man ahabbta ina son duk wanda ka so ya rabbi ya ubangiji na ƙala sai ce habba ababakarin as-siddiq kaso abubakar siddiq fa inni uhibbuhu saboda ni ina son shi sun maƙala rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man misluka ya ababakarin waye irin ka ya kai abubakar ba kamanka saboda Allahu yuhibbuka Allah yana son ka wal mala'ikatu yuhibbunaka mala'iku su ma suna son ka walau ahabbaka ahlus thaqalaini inda mutun da aljanni min aljinni wal insi inda jama'a duka aljannu da mutane za su soka lamma azabahumullahu bin nari da Allah bai musu azaba da wuta ba me yayi ya samu wannan matsayi sai dai malamai za su ce mana kawai haka Allah ya so ya bashi wannan matsayi sai mu kuma karantar da su wani tauhidin inda za su faɗa haka, amma ya kamata a faɗi wani abu da ya yi ya samu wannan daraja, me ya yi? Manzala ya ba shi tuta, ya je yaƙi a Haibara, ya gudo, kuma ku karanta duk littafan da kuke so a duniya. Masoyan Abubakar gaba ɗaya sun ce ya gudo a Haibara, shi ya ja mishi soyayyen Allah da na mala'iku? Gudun? Sannan an zo yaƙin Uhudu ga annabi a hannun kafirai za su kashe ya gudu ya bar shi, kuma kullum na Aisha ta ce kullum ya tuna Uhudu sai Abubakar rinka faɗin ana awwalu man fa'a yawma Uhud ni na fara dawowa bayan gudun ranar Uhudu ni na fara dawowa
gudun nan shi yasa Allah da mala'iku suke son shi. Umar aka ba tuta bayan Abubakar, shi ma ya ji Haibara ya gudo, sai annabi ya ce zan ba da tutan nan ga wanda Allah yana son shi, annabi yana son shi, yana son Allah, yana son annabi, laisa bi farrarin ba mai gudun yaƙi ba ne. Sahabbai gaba ɗaya suka yi ta addu'a Allah ya sa su ne, har da wayanda suka gudun. Washe gari aka taru, ba Sayyidina Ali a cikin taron. Manzo Allah ya duba ina Ali, Umar ya ce ban taɓa neman shugabanci ba sai ranar yana ta miƙa yana ta don manzo Allah ya hange shi, manzo Allah sai ya kau da kai. Abubakar na ciki, shi ya gudo. Manzo Allah ya ce ina Ali ibn Abi Talib, suka ce na gida bai da lafiya, annabi ya ce ku zo min da shi. Aka kawo Ali, idon shi na ciwo, annabi ya masa addu'a ido ya buɗe ya bashi tuta ya je ya ciwo yaƙi. Ko Maulana Moshe Ibrahim ya kawo wannan tafsirinsa, na sha karanta muku daga littafinsa. Manzo Allah ya ce ba wanda Allah ke so irin Ali, ba wanda Allah ke so irin annabi ke so irin Ali. Sannan Maulana Moshe Ibrahim ya faɗa a diwaninsa, Lada Karbala zurtul Husaina tawassula liwalidihi al-arda min Allah taliba aliyin abis butaini laythi Muhammadin bisarimihil samsami an fil masaiba. Yace na je na ziyarci Karbala, ya ziyarci kabarin Sayyidina Husaini, yace na je ne in kama kafan Husaini zuwa gun mahaifinsa Ali walidihil arda, mahaifinsa da Allah da manzonsa suka fi yadda da shi fiye da kowa. To me kawo wannan karatu malamai, me kawo wannan karatu? Kuma ga manzon Allah ya ce Allah yana son shi, annabi yana son shi, yana son Allah, yana son annabi. Ai ba wai ba mai son Allah da annabi ba sai shi kadai, a'a ana nufin ba kaman shi. To me kawo wannan ƙaryar? Mu ba za mu taɓa yadda ba a ce annabi mu bai da magana ɗaya, bai yiwuwa. Me kawo wannan ƙaryan? Ku dinga karatu, ba su karatu, na sha gaya muku, ba sa karatu. Ere ta yawa karamakallahu, shehi na maulana, yake nan, an ƙare a nan, wallahi, ku zubar da girman kai ku je ku yi karatu don ku ceci al'umma. In ba haka ba, nauyin suna kan ku ranar tashin kiyama. To, ƙarshe dai an jawo hadisi dogo, mun wahala ma gurin kiran wasu sunayen, kamar sunaye to ga sunan dai, to sai aka ce Umar ibn Sinan. Wannan hadisi da na gama karantawa, to, wannan hadisin da na gama karantawa, Allah ya ce, kaso Abubakar, ni ma ina son shi, da mutane da aljannu za su so shi, da Allah bai musu azaba da wuta ba, to Umar ibn Sinani majruhun, shi Umar ibn Sinani da ke cikin riwayan nan majruhun yana da rauni, ba a karban hadisi a gurin shi. Sannan, okay, idan kuka duba a cikin Zailul Ala'i na Lissuyuti na Imamu Suyuti a Kitabul Manakib shafi na 53 an rusa wannan hadisi. Sannan wafi muktasari tanzihi shari'a ya zo cewa a hadisu Abi Sa'idin annahu qala lailata usra bi ila sama'i dunya nada munadiyan ya Muhammad hibba man uhibbu faqultu wa man tuhibbu قال أبا بكر الصديق فقال النبي صلى الله عليه وسلم بكٍ بكٍ الله يحبك وأنا أحبك ولو أحبك أهل الأرض جميعا ما عذبهم الله بالنار. wannan hadisin dai to gashi an ce abin nan maturukun abin nan shi najada aka kawo a ciki maturukun ba karban hadisinsa. Idan muka duba tanzihu shari'a na Ibn al-Araki juzi na 1 shafi na 389 an kawo wannan labari. Sannan wa fihi ba'da dhikril hadis naja wa akhrajahu aidan min hadisi Ibn Abbas bi sanadin fihi Umar ibn Sinan.
ƙala dara kutuni maturukun, shi ma dara kutuni ya ce maturuki ne. Ultu waye kuma Umaru bin Sinani huwal mulaqabu Safadi, ko shine dai ana mishi laƙabi da Safadi, duk maƙaryata ne, ƙirƙiro hadisin suka yi. To, hazal hadisil makzubu yukhalifu ahlal haqqi wa ahlal batili jami'an. Wannan hadisi da aka kawo na ƙarya ya saba ma mutanen gaskiya, ya saba ma mutanen da ba na gaskiya ba. Wannan hadisin gaba ɗaya kai cin mutunci ne ma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wartakaba wadi'uhu sani'an shani'an wa atasu'an fazi'an fa'azzabahu Allahu bin nari. To ya riga mutu ko balle mu ce Allah ya sa ya tuba. To kun dai ji hadisin ba gaskiya bane. Manzo Allah ya je lahira, ya je Isra'i da Miraji, ya je gaban Allah. Allah ya ce so Abubakar shi ma yana son shi. Da Allah da Abubakar Siddiqu, inda kowa ya yi imani da shi da bai yi musu azaba da wuta ba. To gashi nan an ce ƙarya ne ba gaskiya ba ne. To shi ma dai bari mu wuce sauran bayanan na kore hadisin da malamai suka yi. To sai wannan hadisi sai wannan hadisin ja'alu abi bakrin fi sama'i sadiqan wa fil ardi siddiqan. Allah ya sanya Abubakar a sama mai gaskiya, a ƙasa siddiqi. Wai ƙarfi da yaji kenan. To ya za mu yi da hadisin da abin nan ya zo a cikin sahih Tirmizi, ya za ku yi da wannan hadisin a cikin sahih Tirmizi? Sayyidina Ali yana bayani, Tirmizi ya ruwaito, ya ce shekara 7 ina sallah kafin su fara. Shekara 7 Abubakar bai nan bai sallah, bai san ma musulunci ba lokacin, kuma Tirmizi ne ya ruwaito wannan hadisi. Kuma ya ce wa ana siddiqul akbar, kuma ni ne siddiqul akbar ɗin nan. Kuma ya ce babu wanda zai faɗi wannan magana a bayana sai maƙaryaci. To in har Abubakar ya ce shi siddiƙi ne, to kun gani, za ba ni na faɗa ba sai ku faɗi sauran ku malamai, kuma kun ci abin da ke Tirmizi gaskiya ne. Malaman nan kun shiga uku, kun ci abin da ke cikin Tirmizi gaskiya ne, kuma a cikin Tirmizi Sayyidina Ali ya ce duk wanda ya ce shi siddiƙi ne ba shi ba ƙarya mutumin ya yi, kuma kun ci Abubakar siddiƙi ne. In Abubakar ne ya ce shi siddiƙi, kun ga maƙaryaci ne, in kuma ku ne kuka ce masa siddiƙi, ku maƙaryata ne, gara ku bari, kar ya zama shi ko ku duk ku ajiye. Shi ya daina ƙarya, kuma ku daina, in kuma ba shi ya faɗa ba to ku kuka yi mishi ƙarya, ku bari, in tahu khairul lakum. To shi kenan dai a hadisin gashi an ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna Allah ja'ala Aba Bakrin fi sama'i sadiqan wa fil ardi siddiqan. A sama sadiki ne, a ƙasa siddiqi ne. An ce Dailami ya kawo shi a cikin masnadinsa Al-Firdaus, masnadin Firdaus, Dailami ya kawo wannan hadisin. To, gashi nan dai, to, ga wani malami ya ce wannan hadisi al-batil al-mawdu'u bil yaqin. To, mu je dai bayanin sosai na malamai. Aha,
To, Imamu Sayyuti da yana cikin malaman naƙadi. Imamu Sayyuti a kharajahu fi zailil mawdu'ati واستدرك على ابن الجوزي وقدها في بعض رواته وتابعه على ذلك علي بن محمد بن العراقي وتلميذه إمام السيوطي يا قرية wannan hadisi ya yi istidraki akan ibn الجوزي kuma shima Muhammad ibn al-Araqi ya ƙaryata almajirin shi ya ƙaryata qala السيوطي في ذيل الموضوعات في كتاب المناقب ga bayanin Imamu Sayyuti ad-Dailami akhbarana abi akhbarana Abul Fatih Abdul Wahid ibn Ismail ibn Qatada sana Abu Bakr ibn Mardawayhi sana Muhammad ibn al-Hasan ibn al-Farji sana Muslim ibn Isa ibn Muslim حدثنا أبي حدثنا إسماعيل بن عياش عن شرجبيل ابن مسلم عن أبي أمامة رفعه يتي يا أبا أمامة تو منزل الله الله أكبر منزل الله وي gaskiya amma manzo Allah ƙarya a duniyan nan subhanallahi to sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wai manzo Allah ya ce ya aba umama ya kai baban umama inna Allah sharrafa Ababakrin Allah ya daraja Abubakar faja'alahu fi sama'i sadiqan sai ya sanya shi a sama mai gaskiya wa fil ardi siddiqan a ƙasa kuma siddiqi ne ta shikenan abin nan mene al'ummata min ba'adi yawa kuma shine jagoran al'umma na a bayana, Isa bin Muslim munkirul hadis, to an ce Isa bin Muslim ɗin nan ana inkarin hadisin shi ba karɓan hadisin shi. To wai na za a samu hadisi ɗaya na Abubakar ne mai kyau. Duk malaman da kuka ce abi, kun ga dai Allah ya kama su da bakinsu, sun ce malaman na magabata su za a bi. Mu da muka zo yau mun zo muna surutai malamai da suka wuce malaman jiya sun fi na yau to malaman jiyan suke ƙaryata hadisan falalan Abubakar ya ku al'umma ba ni ba malamai magabata malaman jiya hadda na shekaran jiya duk sun ƙaryata hadisan to sun ce munkirul hadis shi Isa ibn Muslim munkirul hadisi ne ana ƙin hadisinsa ba mai gaskiya ba ne, kuma rawa an malikin malaisa min hadisihi, kuma ya ruwaito daga Malik abin da bai cikin hadisinsa. A wannan ku duba a cikin Zailul Ala na Imamu Sayyuti, Kitabul Manaqib shafi na 53. Sannan ya zo a cikin Mukutasari Tanzihi Shari'a, filfasili salis fasali na uku min babi manaƙibil khulafa babi manaƙibil khulafa arba'a min kitabil manaƙib wal masalib hadisu abi umama innahu sallallahu alaihi wasallam qala an ce manzo Allah ya ce ya aba umama har zuwa ƙarshen hadisin yawa bari dan karanta an ce annabi ya ce ya aba umama inna Allah sharafa Abubakrin Allah ya daraja Abubakar faja'alahu fi sama'i sadiqan ya sanya shi mai gaskiya a sama wa fil ardi siddiqan kuma a nan ƙasa siddiqi fa huwa khalifatu hadhihi al-ummati min ba'di kuma shine khalifan wannan al'umma a bayana to an ce fihi Isa akwai Isa a ciki wannan da muka ambata kuma an ce ba a karɓan hadisin shi ba gaskiya ba ne ka duba a cikin abin nan tanzihu shari'a na Ibn al-Araqi juz'i na 1 shafi na 389 wannan hadisi ba mai kyau ba ne ƙarya ne ƙirƙira ne na bar ku haka sai Allah ya kai mu gobe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh